Dangin wannan ɗalibi na jami'ar tarayya da ke Dutse mai suna Aminu Adamu sun ce sun so samun labarin ɓacewarsa ne ta hanyar kiran wayar da wani abokinsa ya yi wa mahaifinsa. A washegari kuma Aminin da kansa ya kira mahaifin a waya ya shaida masa cewa yana tsare a Abuja sakamakon wallafa wani sako kan mai ɗakin shugaba Buhari a shafin Twitter. Baba Shehu Azare ƙani ne ga mahaifin Aminin, ga kuma abin da ya shaida min ta wayar tarho. Ba mu san wane ne ba, jami'an tsaro ne suka ɗauke shi, kawai dai mun tabbatar yanzu a ina yake, amma SS ne a'a police ne duk ba mu sani ba. Yaro ya faɗa cewa an kai shi gun matan shugaban ƙasa, daga nan aka ɗan bar bulala irin na kayi laifi din nan kuma sai aka je aka rufe shi. An samu wannan labarin ne bayan kwana 5 da wannan abu da ya faru. Da farko dai abokinsa sai ya kira mahaifinsa ya ce masa shi yau kwana 5 bai ga Aminu ba. Bashi gari kuma sai Aminu ya kira shi. Ɗaya daga cikin security ne ba shi waya ya ce ya gaya wa babansa. To daga baya kuma ana cikin wannan yanayin dean na student affairs sai ya kira Adamu ya ba shi hakuri ya ce shi ban san lokacin da aka yi wani abun ba kuma bata da masaniya sai ya hakuri amma za a bincika. Sai director SS na Jigawa State shi ma ya kira ya ce wallahi bai sani ba. Yanzu haka dai tuni batun wannan ɗalibi ya soma ɗaukar hankulan ƙungiyoyi da dama, ciki har da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, wadda ta nemi a gaggauta yin abin da ya dace domin sanin makomarsa, kamar yadda Comrade Ibrahim Suleiman na ƙungiyar a nan Kano ke bayyanawa. Matsayinmu ba zai sha bamban da matsayi da muka saba ɗauka ba a sauran jama'a da irin wannan abu yake shafa. Ba za mu goyi bayan yin abu ba tare da bin ka'idoji na doka da shari'a ba. Ya kamata a bi tsari na wanda duk ake zargi ya aikata laifi, a bi matakai wanda ya kamata wanda tsarin mulki ya tanada. Idan kana zargin wani ya ci mutuncinka ko ya abin da bai dace ba, to sai ka shigar da ƙara a yi bincike, in an tabbatar da laifi a kansa sai a hukunta shi daidai da abin da doka ta tanada. To koya matsayin ɗaukar irin wannan mataki idan ana zargin mutum da aikata wani laifi? Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai zaman kansa a nan Kano. Abin da aka yi mishi ya wuce girman laifin da ake zarginsa da shi. Idan mutum ana zarginsa ya bata mutum suna, mun san me hukuncin bata suna, ba irin abin da aka wa wannan yaron ba kenan. A zo daga Abuja a kama shi a daddake shi yana cikin makaranta, sannan a gaya wa iyayensa, a saka yan uwa da abokan arziki tare rabi, a rasa ma cewa yan fashi ne suka kama shi ko jami'an tsaro, musamman yadda mutane suke bata a wannan ƙasa. An shiga cikin zarafin wannan yaro ba kaɗan ba, kuma an ɗaure shi sama da awa 24. Saboda haka ko da laifi yayi, to lallai abin da aka yi mishi na hukunci da ɗaukar mataki da aka yi a kansa ya fi girma akan abin da ake zarginsa, kuma an kita haddinsa, an shiga haƙƙinsa da ɗan adam. Sannan kuma inda ba mata shugaban ƙasa ake zargi da ya gaya wannan magana ba, to da ba za mu ga an yi mai haka ba. To amma ga ƙungiyar ɗalibai rashin jami'ar tarayya ta Dutsen ta bakin ma'ajinta Sa'ada Ado da Bi ta ce sakon da wannan ɗalibi ya wallafa bai dace ba, amma duk da hakan suna neman masa afuwa da salama daga uwar gida Hajiya Aisha Muhammadu Buhari. Rubutu da ya yi akan matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kamata ba a dokance. A yanzu haka yana gab da fara rubuta jarabawarsa ta ƙarshe. Don haka muke kira ga uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta yi haƙuri ta kalli wannan yaro da idan rahama, saboda ɗan uwa ne a gare mu kuma ɗa ne ita ma a gurinta a matsayinta na uwa. Domin jin gaskiya ko aka sun cewa tsare wannan ɗalibi na da alaka da rubutunsa kan mai ɗakin shugaba Buhari, na shafe yinin jiya Lahadi ina neman jin ta bakin mai magana da yawunta barista Aliyu Abdullahi, amma bai amsa jerin kiraye-kirayen wayar da na masa ba, bai kuma dawo da sakon karta kwanan da na aike masa ba. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta bakin kakakinta DSP Lawan Shisa Adam ta ce ba ta da masaniya game da wannan al'amari. Na kuma tuntuɓi kakakin hukumar tsaron farin kaya ta ƙasa DSS wato Peter Afunanya, amma har kawo lokacin haɗa wannan rahoto ban samu ji daga gare shi ba. Batun tsare wannan ɗalibi dai ya zama babban abin tattaunawar 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta, inda da dama ke bayyana mabambantan ra'ayoyi tare da tafka muhawara a kai. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.